Usman Eyu ne. Aisha ce masoyiya, sinki nake za na rike garam ba za ki rasa sanki nake masoyiya, aminiya garam iya akwai ki da kyau ba haske da fari kin ka haɗe ba kwailin ba. Aisha ki kula ba za na rike ba za ni gaza ba dan yaudara ba, haka ni ban iya ba. Aisha ce masoyiya.